zakkar bashi. Sau da yawa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana neman tsari daga bashi. Kuma Allah madaukakin sarki ya saukar da mafi girman aya a cikin littafinsa akan wannan matsala ta bashi saboda muhimmancinta. Abin da ya shafi bashin wani dake kan mai fidda zakka asali shine idan akwai bashi kan mutum wanda ya kai yawan nisabi ko zai rage shi to zakka bata wajaba ba akan shi. Amma idan bashin ba zai yi tasiri ba ta hanyar rage shi to za a zaftara kuɗin yawan bashin daga asalin dukiyar sai a bada zakkar sauran. Misali mutum ne yake da naira miliyan 10 kuma yana da bashi a kansa wanda inda ya kai naira miliyan 10 to zakka bata wajaba ba akan sa domin kuɗin bashin ya shanya kuɗin zakkar. Haka nan da a ce bashin da ake bin sa naira 980 ne to zakka ta fada a kansa domin ragowar ba za su isa ba. Amma da a ce bashin naira 400 ne to zakka ta wajaba a ragowar. Idan ko wanda ya amsa bashi ya yi amfani da su ne wajen kasuwanci kamar mutum ya sai gida yana ba da kuɗinsa da kaɗan a wasu shekaru ko ya yi amfani da bashin wajen mallakar wata babbar na'ura ta miliyoyi wadda yake son amfani da ita wajen sana'a kamar yadda ɗan kasuwa kan yi shawarar faɗaɗa kasuwancinsa ta hanyar kuɗin bashi kamar ya yi amfani da wasu miliyoyi domin buɗe sabon kamfani kan wanda yake da shi. To shin za mu ce shikenan sakamakon cakuɗar kayan kasuwancin da ya mallaka da wanda ya ci bashinsu ba za a fidda musu zakka ba kenan? Idan muka ce haka to da yawa daga cikin mawadatan wannan zamani babu zakka a kansu kenan. Kuma wannan zai kai ga salwantar da dukiya mai tarin yawa wadda take haƙƙi ne na mabuƙata. Taro da malamai suka yi a Kuwait domin tattauna batun zakka a zamanance ya fidda sakamako kamar haka. Na farko za a fidda ma dukkan dukiyar bashi da ake juyawa a kasuwance tare da wadda aka mallaka zakka. Idan wanda ake bi bashin bashi da kaya tabbatattu da ba a juya su waɗanda suka ɗoro akan asalin buƙatarsa, to in an samu waɗannan sai a sanya su makofin bashin, amma in ba a samu ba to duka zai fidda ma zakka. Na biyu za a fidda ma kuɗin bashin da ake juyawa akan abubuwan da aka tanada domin ba da hayansu kamar motoci, gonaki da gidaje tare da kuɗin asali zakka. Idan ba a samu kayan tabbatattu ba da ba a juya su waɗanda suka fi ƙarfin buƙatunsa waɗanda za su kai yawan bashin da ake bin sa, to in an samu waɗannan sai a sanya su makofin bashin, amma in ba a samu ba to duka za a fidda mu zakka. Idan ya kasance bashin da ake sana'a da su za su kai lokaci mai tsayi, to za a sanya cikin abin da za a fidda ma zakka sauran kasan shekara da za a fidda ma a yanzu. Idan kuma aka samu waɗannan kayan kasuwanci to za a sanya su makofin bashin inda za su kai. To a irin wannan halin ba za a kirga bashin ba cikin abubuwan da za a fidda ma zakka a lokaci. Idan ko bashin bai kai nisabi ba to za a yi masa kuɗin goro ne da abin da za a yi wa zakka. Na uku, kuɗaɗen hayan wajajen zama da ake amsa tare da tattara su a lokaci mai tsawo mai su zai bada zakar abin da ya ragu ciki. Idan dai ya kai nisabi ko fiye da haka kuma shekara ta zagayo a kansu. Game da bashin da wanda zai fidda zakka yake da shi kan wasu kuwa, idan ba za a biya sa bashin ba kamar bashin da yake bin wanda ya tsiyace ko mawadaci mai tauri wajen biyan bashi ko wanda ya musanta bashin da ake bin sa, to wannan zakkar bata wajaba ba akan mai bin bashin kowace shekara. Kawai sai dai ya bada zakkar bashin ne na shekara ɗaya duk sanda ya amsa wannan kuɗaɗe. Amma idan bashin ba mai wahalar biya bane kamar wanda ke kan mai hali mara taurin bashi, to wajibi ne mai bin bashin ya fidda masa zakka kowace shekara kamar yana wurinsa. Bashi na uku ne. Bashi yana da kamanni da yawa, daga ciki akwai abin da ake kira takardun karɓar kuɗi. Takardun karɓar kuɗi shine wani abin da zai zama shaidar da za a ba wa mai shi ƙimar kuɗin da yake ɗauke da shi tare da ɗorar ribar akan wannan ƙimar kuɗin da ya bayar. Wannan riba ce a fili kuma haramun ce saboda bashi ne da ƙari, don haka duk wanda yake mu'amala da su ya tuba ya daina. Su takardun karɓar kuɗi bashi ne da za a biya a gaba ga wanda ya amse ta ya amshe ta. To haka zakkar takardun karɓar kuɗi tana ɗaukar hukuncin zakkar bashi.
zakka ta wajaba akan ta idan ta kai nisabi a karan kanta, ko idan an hada da abin da ya riske ta na abin da mai ita ya mallaka na kudi ko kayan kasuwanci shekara kuma ta zagayo akan su, sai ya fidda daya cikin 40. Idan waɗannan takardun na kimar kudin ba za a iya canza su ba su zama kudi sai bayan wani lokaci, to zakka dai bata saraya ba daga cikin su, sai a fitar da zakkar shekarun da suka wuce bayan an canza su. Game da abubuwan da aka tanada domin ba da hayan su kuwa ba don saidawa ba, kamar gidaje da gonaki da motoci da masana'antu, malamai sun hada akan babu zakka a karan kansu, sai dai akwai zakka kan kudin da suka tara in sun kai nisabi kuma shekara ta zagayo a kansu. Da yawan malamai suna gani za a hada su da kudin da ke hannu da kudin kayan kasuwanci, sai a fidar musu da zakka bayan zagayowar shekara. Wani abu da ya kamata a yi maganar zakkarsa shine zakkar kudin ƙara aiki da na ajiye aiki, wato gratitude. Kudade ne da zakka bata wajaba a cikinsu saboda rashin cikakkiyar mallaka, wanda sharaɗi ne na wajibcin zakka, kuma don ma'aikaci baya iya sarrafa su kamar yadda bai da wani haƙƙi na kai tsaye a cikinsu tsawon lokacin aikinsa. Amma idan ma'aikaci ya karɓi waɗannan kudade a lokaci guda ko kuma a lokuta daban-daban, to sun zama mulkinsa cikakken mulki, zai ba da zakkar abin da ya karɓa na wannan dukiya. Domin ya zo a taron da malamai suka yi na farko game da zakka cewa abin da ya karɓa na wannan dukiya zai fitar masa da zakka tare da hada shi da abin da ke hannunsa na dukiya, duba da zagayowar shekara da cikar nisabi. Akwai wasu kudaden daban da ake yawan tambaya a kansu, su ne kudin da mai haya yake ba wa mai ba da hayan, wato kafin alƙalami, don ba shi tabbas akan al'amarin da kwantar masa da hankali. Waɗannan kuɗi zakka ba ta wajaba a cikinsu saboda ba sa cikin mulkin mai karɓar haya. Haƙƙoƙin da ba kuɗi ba, kamar haƙƙin wallafa da haƙƙin ƙirƙira da al'amar kasuwanci, babu zakka a cikinsu, sai dai idan an yi amfani da su aka samu kuɗi, to za a aiwatar musu abin da ake wa ribar da aka samu a dukiya. Haƙƙoƙin da ba kuɗi ba, kamar haƙƙin wallafa da haƙƙin ƙirƙira da al'amar kasuwanci, babu zakka a cikinsu, sai dai idan an yi amfani da su aka samu kuɗi, to za a aiwatar musu abin da ake wa ribar da aka samu a dukiya. Game da zakkar kuɗin ladan ƙwadago ko albashi kuwa, mafi yawan malamai suna ganin ba a fidda musu zakka lokacin da aka karɓe su, sai ya fidda ma gaba ɗayansu zakka idan shekara ta cika kansu tun daga isansu nisabi. Game da abin da ya samu kuwa a tsakiyar shekarar, su ma duk za su hada su gaba ɗaya a fidda, ba wai an sharɗanta cewa kowane ɓangaren dukiyar ba ne sai ya cika shekara, a'a, muhimmin abu kawai shine su kai nisabi idan an hada su gaba ɗaya bayan dawowar shekara akan asalin wannan kuɗi, kuma yana kan hisaɓin nisabi, a nan zai fidda ɗaya cikin 40 kenan. Game da zakkar kuɗin haram, idan dukiyar ta haram ce akan karantanta, ba a musu zakka domin ba kuɗi ba ne mai ƙima a mahangar shari'a, wajibi ne a yi watsi da su ta hanyar da shari'a ta nuna. Amma idan kuɗin ya zama haram ne saboda wani dalili, kamar kuɗin ƙwace, to zakka ba ta wajaba a cikin shi domin ba mallakarsa ba ne. Idan ko suka dawo wurin mai shi, to wajibi ne ya yi zakka a cikinsu na shekara ɗaya kacal, ko mun daɗewarsu a wurin maƙwacin, a maganar malamai zaɓaɓɓa. Ko da yake wanda ke ɗauke da kuɗin haramun idan bai maida shi ga mai shi ba kuma ya fidda masa da zakka, to yana nan dai a matsayin mai laifi, wannan zai zama ya fidda wani sashen wajibi ne a kansa a shar'ance, ko da yake ba sunan abin da ya fidar ɗin zakka ba. Dole ne a nan ya maida wa ma'abucin dukiyarsa dukiyarsa in ya san shi, in kuma bai san shi ba sai ya yi sadaka da ita, ya yi ta istighfari.